amma mai akwai da babu duka dangantakan ku daidai. Allah ike faɗan haka ba ni nake faɗa ba, da ni nake faɗan haka da sai ku ƙaryata ni. Kai mai akwai ka gane, idan kai gida 30 cikin guda za ka je ka kwana, a ɗaki guda ka kankwan, a kayan gado guda ɗai, a gefen gadon ka kankwan, haka nan wanda bai da komai gida guda za ije ya kwana, a ɗakin guda ya kankwan, a kayan karaunu falle. To yan gari yawa ita nan duka dangantakan ku daidai, dangantakan ku daidai. Kai mai akwai ka gane, in kana taƙamar akwai ne, ba ka sanya hula 10 a kan ka kai ɗai, ai da an gano ka sai a cewa na ya taɓo, sai dai ka sa guda ɗai. Haka nan wanda bai da komai shi ma isa guda ɗai, middin ka dubi kanka sannan ka dubi kansa, ta nan kun kama da juna. To ma nan idan ka duba ta nan da ka danganta kanku daidai. Kai mai akwai ka gane, in ba ka ɗan misali da nunan sulai 30 da nunan kwabo 30, in an haɗa ka gane sai ka gado dai faransu ya zo dai. Kai mai akwai ka gane, in ba ka ɗan misali da agogon jaka 30 da agogon sulai 30, in wancan iba da loto daidai wannan iba da loto daidai, in za a dai kira sosai ka ji sunan su duk agogo. Kai mai akwai ka gane, in ba ka ɗan misali. Kai mai akwai ka gane, in ba ka ɗan misali, in kana taƙamar akwai ne, ba ka sanya takalmi 10, 5 a wannan sawu, 5 a wannan sawu, ai da an gano ka sai a ce ga mahaukaci na, sai dai ka sa guda ɗai, kai ma isa guda ɗai, mituƙar in yana da hali. To malai idan ka duba ta nan da ka danganta kanku daidai. Kai mai akwai ka gane, ba ka ɗan misali, shi Allahu wallazina bai aiki da duk gidanka, bai aiki da motunanka, bai aiki da duk kuɗinka, sai dai da arziki, a'a sai dai da zuciya fa. Haka nan wanda bai da komai, Allahu wallazina bai aiki da babu ɗinshi, malam idan ka duba ta nan da ka danganta kanku daidai. Ba ku ɗan misali, kai mai akwai ka gane, ka garan komuwa ga Allah, yadi 5 fari ɗai, a ciki za a nan naɗe ka, rami guda akan tona ka tuna ba a tona 10, don wai kana da hali a ciki za a turbuɗa ka. Haka nan wanda bai da komai, ran komuwa ga Allah, yadi 5 fari ɗai, a ciki za a nan naɗe shi, rami guda akan tona ku tuna ba a tona 10, don wai fa bai da hali a ciki za a turbuɗa shi. To malam idan ka duba ta nan da ka danganta kanku daidai. In ba ku ɗan misali, kai mai akwai ka gane, in middin kana da shi ne, kai taimako ga kowa, ka agaza wa kowa, ka taimaka wa kowa, bayan ka sun ji daɗi, 'ya'yan